Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing YouTube channel sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. This is a wonderful job. Yeah. Stop. Ta lagi kira jin daɗi. In ji farawa ga mu a hannun mata. Bismillah, kun ji wani test? Wayo! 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 Wallahi na. Kamaraman, amma tushen da tabbatar ina son ka. Ni ma na abun da yake. samun mun laifi. To amma tun da kofar gidansu ne bari in dawo na. Yawwa, ranar ma za ta mana ko za ta Yawa. Waya action. Ke. Kin san me nake so da ke? Na. kai malam wannan wani irin dakikanci ne babu Wani jahilci ya Allah. me haka nake gani me kuke yi shudin muke ka zo ka shiga shudin din me Ba wani kamera ne da Allah. me kuke yi mana to a nan kofar gida shudin muke shudin din me sana'a muke me sana'a me fim ko iskanci haka ake okay dama kuna masu fakewa kuna lalata ga mutane fim ko iskanci menene hujja iskancin banza ne hujja kana ga mun okay Ku sata kofar gida Allah. dama irin ku ne iskan masu lalata ga mutane kun ta kuna koyan mutane wannan ba fim bace me take yi na me take yi Tana da record din gwai. kaman yaya ba fim bace wai ga Da Allah. Ka san wace ce? Wai Sadi Haruna ba. to shine wai ga musu fim An ga ma fim ce ba fim bace. Kawai su wa'annan suna bidiyon su ne suna dora sun san mutuncin kansu ne. A fim ce wannan? ka taba ganin wani ga mana fim din ta kai taba to ai gaba da tunan da nake yin fim da gaba da kwana ne ina tsine mai fim so na iya za ka iya tsaftan To kowa ai suna da yawa masu irin wannan bidiyon na banza wanda musulmai ne amma ba san darajar kansu ba. a wani fim ka taba ganin Ka gani kaga suna bata mana suna ko? ko ba gidan mu ne ku abun ku yadda kuke so Yanzu kowa sai doka fim ne. Kowa sai ka doka fim ne. to ba damuwa Su rika wani shigan banza suna wani bata mutane da suna. tunda kun gane ba damuwa Ba bidiyon da ta dinna akan gaba ne ana mata masa. shine da Allah kai su gaya mana sunan fim ɗin Kai da Allah mu bashi tun dinnan da Allah. kai ka sai mu kashe namu aiki idan tsara za ta yi a dauka in ba za ka mun a sa kuɗi na ba Allah tsine mu Na rantse da Allah ba zan yi ba. Ba zan yi aikin ba da Allah.